Kai kauce yau rana ce ta musamman ranar wanka ba a ɓoyen cibiya yau ranar yabon gwani ce. Tsoho baban yaro kaga taka kaga taragonka ka gama da uba ya turo maka ɗansa. Mutuwa ba a sa miki rana farin wata shakallo guda ɗaya tilo. Idan ka ji an ce shu to ka ce Ronaldo ƙwallon ka tafi ƙarfin allo. Ka buga firimiya ba kan yaro ba ka buga Serie A tsoho sai dai kallo. Kai ake kira complete player ga tsayi ga shot ga shedin ga speed ga passing ga skill ga yanka ga hagu ga dama hagun ka tafi daman Messi ka buga 11 kuma ka buga 7 ka buga 9 ka ci kowace kyauta yanzu kyauta kai take nema Ronaldo ka buga da Yahudi ka buga da Nasara yanzu ga kanan cikin Islama fari mai kiran musulunci kawai shahada ce babu tsohuwar kura mai maganin kyarkeci wankan wuta a yafa da buhun kaya ka fi karfin jajjaguwa wandan karfe in an sa ka ba a gaba waken suya ka gagari kwari Mr. Champion League ake gaya ma kai ake kira baban kowane dan kwallo Sulamini sun zo ɗibar tabarraki kuma sun samu yaro ya rasa Ramos ya rasa Pepe ko mu ce masa yaji amma yanzu ya samu Nunu ko mu ce masa Mendes hala Portugal hala Madrid in ga yan amana hala